a birni kowa yana tashi da buri, kowa na neman hanyar rayuwarsa. Maza da mata suna fita, kowanne da nauyin da yake dauke a zuciya. A kasuwa da tittuna rayuwa tana gudanar ba tare da jira ba. Matasa suna tafiya da zamani, suna fatan gobe tafi yau. Cunkuso da gaggawa sun zama ruwan dare. Haka rayuwar birni take. Ko da a tsakiyar hayaniya, kiran sallah yana tunatar da mu inda muka dosa. Gida kuwa shine wurin hutu, inda iyali ke taruwa bayan gajiya. Da dare kuwa birni yana sauya fuska, amma rayuwa ba ta tsayawa. Akwai bege, akwai damuwa, domin birni yana gwada juriyar mutum. Rayuwar birni ba sauki ba ce, amma a nan ne mutane da yawa ke neman makomarsu. Wannan saƙo ne daga Shamsu Ayuba Gangara.